آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka yan uwa ina mana gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin saduwa da mu a wannan yammaci na litinin 14 ga watan zulhijja a wannan shekara ta 1417 bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wa sallam daga makka zuwa madina, wanda ya dace da rana ta 21 ga watan 4 shekara ta 1900 da kuma 97. Ina yi mana barka da sallah, ina fatan dukkan ibadojin da muka aiwatar a kwanaki 10 farko na zulhijja wanda annabi ya faɗi falalansu Allah ya sa su zanto karbabbu. Ruwa ba a da kana so ka mu'amalanci wannan abin tun da zamanin ka ya zo da shi, amma baka san wani karkashin hukunci zai shiga ba cikin hukunce shi zai shiga karkashin halacci don ka yi aiki da shi ko zai shiga karkashin haramci don ka nisance shi. Ba ka da ilimin da zai taimaka maka wajen tantance hukuncin da ya kamata ka baiwa sababbin abubuwa masu faruwa sai ilimin usulul fiqh shine ke koyawa mutum yadda zai mu'amala da nassoshi da suka riga suka faru tun lokacin annabi, nassin alqur'ani, nassin hadisi, ya haɗa alaka tsakaninsu da sabon wani abu da ya faru a duniyarsa a yau wanda a da can babu shi a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamansa ta fuskar waɗannan ilimi guda